wata tamun dogon text nake karanta ban ma gama karanta ba, ta ce mijinta ya aure ta. Ku rinka jin wannan kisoshi saboda ku san yaya za ku yi yayanku tarbiyya, sannan su waye za su aure yayanku. Yana aurenta ya ce to kin ganki kin ga ke baka ce, ni kuma fata na Allah bani kuɗi na auri balarabiya ko na auri faran mace ko na auri kaza. ƙarara ya gaya mata, ta ce wallahi malam duka ba mu mota uku ba, ya ce ina tabbatar miki da na samu kuɗi zan aure ta kuma koran ki zan. Ta ce malam mun zauna da shi na yi ta addu'a Allah kar ya bashi kuɗi, yau shekara 12 bai samu kuɗin auren ba. 12. Ta ce amma kwanan nan naji yana neman aure. To malam hankali na ya tashi gabana ya faɗi, saboda ya gaya mu in dai ya samu wata mace mai haske wacce tafi ni to sai ya sallame ni. Ta ce malam abin da nake tunani 'ya'yan da ya tara mu. Yanzu ku duba irin wannan namijin, wai akwai shi a zamani. Subhanallah al'azim, subhanallah al'azim. Ya sallame ta ya kore ta bayan ya gama cin moriyarta, ya gama amfanuwa da ita. An je wani kes a kotu, alkali ya ce ina matar da aka sake ta, ta ce bata saku ba. Masan ya shigo da ita, sai ga hajiya tukub tsohuwa, sai shi ma ga alhaji ya zo. Alkali ya ce ke da mai kika dogara an sake kin ce baki saku ba. Ta ce kai din da mai ka dogara, mijin da ya auri mace shekara 50 ya karar da ni, yau zai ci ya sake ni, ina Allah ya ce ai wannan sakin. Ta gaya wa alkali, ya ce ke baki san Allah ya faɗa halal ne a sake mace ba? Ta ce Allah ya ce ai sake amma ba ko ina ba. Ta ce wallahi ranka daɗe ban saku ba. Ta ce a duniya ban taɓa sanin wani namiji ba, shekara 50 'ya'yanmu suna jami'a, 'ya'yanmu jikoki, ubana ya mutu, uwata ta mutu, ba ni da dangi, ba da kowa, wai yau wai mutumin nan ya zo, wai yau wai zai ce wai ya sake ni. Ta ce ai ni ban ma san saki ba. Ta ce wallahi ina nan daram da ba inda zani. Aka yi ta tafka shari'a, alkali ya yi kokari ya liƙa mata saki, ta ce wallahi bata saku ba, kuma ta haɗa kai da 'ya'yanta ta ce ku zo a yi bala'i a gidan nan. Wallahi ni goyon bayanta ne malam, kwarai kuwa. Ba ce kai karka ja min aya ko hadisi, ba ce amma wallahi matan nan abin da ta faɗa gaskiya ne. Shekara 50 ta ce yau duk abin da nake masa ya gama haƙuri da ni shekara 50, sai yau zai sallama. ta ce wala ban saku ba kuma inda zani. Na ce wannan labari ya yi daidai, hajiya ki zaman ki daram da dam, ba gudu ba ja da baya. To daga cikin matsaloli shine bayan mutum ya ajiye mace ya tara mata 'ya'ya, sai ya kore ta ya sallame ta, kuma ba yi da wanda zai kawo gidansa su kula da tarbiyyar 'ya'yansa. So 'ya'yan suna fandarewa, in wani ya zo ya aura sai ga kamar guba ya aura. Abu na uku